A yau garin Biyu na cike makil da al'umma sakamakon naɗi da aka yi ma Major Genaral Abdulmali Bulama retired a matsayin Sarkin Yakin Biyu. Manyan sarakuna, 'yan siyasa da ma al'umman gari baki ɗaya sun cika makil a farfajiyar mai martaba Sarkin Biyu Alhaji Mustapha Umar Mustapha na biyu domin gudanar da wannan gagarumin biki. Daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan taro akwai tsohon shugaban hafsoshin sojin ƙasa na Najeriya wato Alhaji Yusuf Tukur Buratai, sannan kuma akwai mataimakin gwamnan jihar Borno wato Alhaji Umar Usman Kadafur wadda ya wakilci mai girma gwamnan jihar Borno, Injiniya Profesa Babagana Umar Zulum MNI FNSE CON tare da manya-manyan sarakuna da suka samu halarta. Sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na gaba. Rahoto daga BETARA Vision.